Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a Najeriya. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mata ARA Digital. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hanyoyin da zai magance rikicin manoma da makiyaya a Najeriya. Shugaban na Tinubu ya zargi shugabannin Najeriya da suka gabata da gazawa wajen warware rikicin da ke faruwa tsakanin makiyaya da manoma a faɗin ƙasar. Tinubu ya bayyana hakan ne a Abuja ranar Alhamis a lokacin da ya kafa kwamitin shugaban ƙasa wanda aka ɗora wa alhakin kawo sauyi a harkar kiwo da kuma samar da hanyoyin da za a bi wajen magance tashe-tashen hankula da ke faruwa tsakanin makiyaya da manoma. Kafa kwamiti ya biyo bayan gabatar da rahoto daga babban taron ƙasa kan sauye-sauyen harkokin kiwon dabbobi da magance rikice-rikice masu nasaba da juna a Najeriya. Sanarwa bata bayyana sunayen mambobin kwamitin ba. A cikin kowane bala'i da idan aka yi a hankali za a samu fita, a cewarsa. Ya ce sun jima suna fuskantar wannan rikici, sun san matsalar gida ce, yana da matukar wahala mutane su nisanci al'adunsu na gargajiya. Shekara ta 2020 wato a shekara ta 2018 ya yi kokarin ganin an magance wannan matsalar, amma abin yi gagara, amma an gaya masa cewa kada ya karaya, kuma a yau ya yi imanin cewa mafita tana nan tafe, in ji shugaban. Wannan dalili ya sanya 'yan Najeriya suke jin ƙwarin gwiwa, suke ganin kamar za a kawo ƙarshen wannan matsala. To da fatan dai Allah ya kawo ɗauki. A biyo ma cikin shiri na gaba domin jin samun sababbin labarai da dumudumin su daga tashar mu ta ARA Digital.